sarkin da yayi halittu masu rai ya kashe wanda ya so sannan ya tada rai ya buwa yi sani a hakika da zahirai duk abin da ya zam ya yi farko kai kai shi magagin komai bani da mana roki salatai rabbana kai dadi a gare shi rasuli imamuna sanya alaika sa ashabu da shehana iyali tijani barhama kaulahi dan fodi ya samai dan gidan maulati sharifi arifi hidima ga rasula anan kai sharafi shayabo shakushe si daga karfafi al'umma du'a yau mun shaida dahane dalilin komai sallama assalamu alaikum sayyida me yabo nazo ne yabe ki sajida ya aminta gani da abinda nake fada shugabar kowa kana sarauniya mai rabon mukamai amata fadima ke kika yau kama da irin sifar abban kikarima kafiyar ki da daha fadima ke kama daddabi a gare ki dole sharifiya ummun ma'asumai bai isar da isassu tushen anbiya malamai a gare ki suke dada tarbiya masu rai da matattu ku kuka shirya zaki ce Allah ya amince sayyida komai ba komai tun azal ilahu yake muku hidima da salati ya ba ku dukan alfarma ya sarkake ahalinku a yama asuma dole ne a biyo ta gare ku a sallama muku dukan komai farin cikin mamu ballahi da ke ya kai zuciyarki da tashi zara haɗi a kai bayan son fushinki ziyara kai a kai har gidanku nana annabi ke zuwa ahalin sakari mai me arziki da tazarce kowa sadika labiya sharifa tushen daukaka arzikinku ya kawo Allah mai duka gashi yau an shaida Allah ɗaya ne shi ya kago komai kalilullahi kakan anbiya arzikinku ilahu ya bashi kariya duhuma kun so shi ya limamiya annaba wa gaba ɗaya duka da darku ne kun yi musu komai duniya da kiyama babu kamar yaku ko ina aka juya dole a yau da ku ilahu ma baya so in dai babu ku fadima komai na Allah sai da ku za a iya yi mai ba dan ku ba da mun zauto jahilai domin ku ne a cikin mu akwai har malamai godiya a gare ku fadima ahalai kun zamo hasken dukan duniya kun yi mana komai rayuwa wacce babu son kuce cin sire mun sani ta faɗi masamu mu tattare a gare ku mu so ku batuli sinadarai na ganin madadin mu faɗi masai da ku mu muke iya komai faɗi ma masaninki kaɗai rabbana shi yayi ki ya baki mahaifi siduna ya baki mijinki Aliyu imamuna shi
da fa ya ya a gare ki sidiya yayi miki komai assalamu ala haura ole insiya assalamu ala zinatul anbiya assalamu ala mai haske samaniya assalamu ala gausiya sharifiya assalamu ala ya santar shiriya assalamu ala fadin magimbiya assalamu ala alawiya sharifiya assalamu ala madaniya makiya assalamu ala sadiqa sarauniya assalamu alayki ya zuhuriya me yabo a gare ki nake rero yabo a dade ne kalamai gaisuwa ga masoyin annabi shugaba shehana mansuhu jagora uba zantukanka a kullum za a ji ladduba Ibrahim ISA na gaida kai malamin malamai